da gujewa haramun. Saboda haka kaga ashe duk mu'mini da yake da taqwa yana da kaso na walittaka. Shi yasa aka ce waliyi ba wani mutum bane can wanda zai ke saukowa daga sararin samaniya ko yake ɓoye a cikin surƙuƙin daji ba kasafai ake ganin sa ba. A'a, kullu mu'minin taqi fa huwa waliyyun lillah. Duk mu'mini mai taqwa, duk mu'mini da yake da taqwa, gwargwadon imaninsa, gwargwadon taqwarsa, gwargwadon walittakarsa. Haka alqur'ani yace, ala inna awliya allahi la khawfun alaihim wa la hum yahzanun alladhina amanu wa kanu yattaqun. الذين آمنوا وكانوا يتقون إن أولياؤه إلا المتقون. saboda haka kaga gwargwadon abin da kake da shi na takawa da imani kai ma wali ne. To saboda haka wanda ya fi ka a cikin waɗannan sifofi ya fi ka walittaka, har a ji waliyan Allah na ƙoli na can ƙololuwa su ko su ne annabawa da manzanni, su ko su ne suka fi kowa imani da takawa. Nabi yana cewa ana akshakum billahi wa ana a'lamukum billahi wa atqakum bihi. Na fi ku sanin Allah, na fi ku tsoronsa, na fi ku taqawarsa gare shi. To wannan matakai su ne anan Ibn Qayyim yake ishara zuwa gare su. Cewa waɗannan hanyoyi da hadisin ya faɗa. Kuntu sam'ahu alladhi yasma'u bihi وبصره الذي يبصر به ويده التي يبطش بها ورجله التي يمشي بها. waɗannan hanyoyi ne na biyar Allah subhanahu wataala da shedan yakan zo wa ɗan adam ya sa shi saɓan Allah ta waɗannan kafofin guda da aka ambata, sannan da zuciya ko dai ya zo masa ya jefa masa wani ƙuduri